This video is for matan aure or mazan aure, like I always say. So idan ka san ku baki da aure, don't watch. Masu taurin kan nan da suke cewa ba su da aure amma sai su tsaya sun kalla. Ba ruwan zarra'u. Allah ya sa mu dace. So ina so yi magana ne akan wayansu mata suna yawan complain cewa me Zara wai dan Allah shin mata suna reaching orgasms kamar yadda maza suke gamsuwa a lokacin da aka yi wancan al'amari. So ita wai tana mamakin cewa wai mata suna kawowa. I was like mata suna yi mana. So ita bata taba ji ba, bata taba kawowa ba. To wai an kawo subhanallah kamar yadda maza nasu wurin gamsuwar suna fitar da wancan ruwan, su ma mata haka su ma mata haka, amma bai kai yawan na maza ba. To me yake jawo mata ba sa rashin orgasms? Abu na farko dai ina so yi magana akan important of reaching orgasm, ka making partner ɗinka ta yi reaching orgasm a lokacin da idan ana yin wancan al'amari. Na farko dai rashin wasa, rashin ɓata lokaci a yi wasa. Wasu mazan kawai abin da ke gabansu su za su zo su yi, ba sa paying attention. Su ma matan su wasa, wasu za su ce su ba za su iya shan al'auran mace ba, wasu za su ce su ba su iya bata lokaci wurin sumbatan mace ba, ba su sha mata mamanta ba, irin su shan wuya, hammata da sauransu, baya kana mata massage kana bata lokaci. Wani wasan ana yin shi kamar ma ba za a ka ringa sa ran cewa ba ma saboda ai wancan al'amari kake so ai ba, kawai noma irin dan tabawa haka da sauransu yana kawo mace daga ta gamsu. Wani zubin kwanciyar hankali matas, idan baka ba mata ka kwanciyar hankali babu yanda za a yi ta reaching orgasm, saboda sai mace tana da kwanciyar hankali za ta yi producing din wannan oxytocin hormones din na jikinta. Wannan oxytocin din shi ke sa take jin sha'awan ta yake karuwa. So idan baka cikin farin ciki babu yanda za a yi samu, ko kuma abinci mai kyau, ko kuma rashin shan ruwa. Wasu matan ba sa son shan ruwa, so shi jikinmu yana buƙatar ruwa a koda yaushe, yana amfani a cikin a waje da waje. When you are dehydrated babu yanda za a yi a ce kina reaching orgasms. Abu na gaba kuma ke ma ki dinga sa a ranki cewa kina so ki yi, kina jin daɗin abin da ake miki. Rashin ƙwarewa da rashin iyawa maza ko ke sa masa ba sa kawo ba, amma idan ke ma kina sa a ranki cewa kina jin daɗin shi, ana miki kuma yanda ake so, to wannan zai iya sa ki reaching orgasm. Babu mace wanda take a bushe ko kuma ba ta, sai dai in akwai wata health condition wanda yake damun ki. Idan kina fama da wani ciwuka wanda yake damun ki zai iya more likely ya sa miki bushewa ko kuma rashin jin. Kuma wayansu matan su kuma sai a yi rashin sa'a a garin wasan nan da ake muku, subhanallah, wayansu matan daga ka fara musu wasa suna kawowa suna gamsuwan nan kawai ba sa so ka ci gaba, kawai harshen kama za su gaji in ka ci gaba. To su kuma matan nan yadda ake musu idan aka dan je afuwa alhamdulillah kawai sai kai abin da za ka yi, saboda me lalla ta hana ka. Ita mace kamar kai da motan ka ne, kana tukin kanka kana tukin wani, so you have to watch her. Kai za ka gane me take so, a wani position take son shi, yaya yanayinta yake, sai ta it matters wurin kallo a yanayinta, ko kuma lura da kuma yadda take son abin, da kuma kai ma mai da hankali. Wani yana ka san wani yaka mai rogo, sauri yake, zuciyar shi baya gurin, Allah kawai yake shi ya zubar da abin da zai zubar, kawai ya tashi ya bata guri. Wani kawai shi abin da yasa yake wannan abu saboda production ne, kawai saboda ya mata ciki. Yana da amfana sosai a kuma za amfanin shi yana da yawa, wanda zan faɗa a next video din da zan yi. Allah ya sa mu dace. Matan ku na complain, maza ya kamata you guys should do better. Ba ko da shi da ranga ce mace ki ma namiji, kai ma namiji macen tana buƙatar kai mata. Ya al'ummar kasa muna kira da babban murya bisa la'akari da wannan gwamnati abubuwan da ta fito da su na ci gaban wannan ƙasa, to ya zama wajibi ga duk wani ɗan Kano ya fito ya tallata wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu APC daga sama har ƙasa.
to masha Allah, yanzu abin da nake so na tambaya a nan shine, especially mutanen da muka fuskokinsu a wannan bidiyon in Kano, yanzu ku kuna so ku ce mana ku kun gamsu cewa wannan gwamnatin adalci ne, sannan kuma kashe mutanen da ake ba laifin gwamnati bane, sannan kuna da nuna mana cewa in dai za a ba kuɗi ko ma menene za ku yi aikatawa, don wannan abin da kuka yi ba shi da bambanci ka ɗauki wuƙa ka suka ma ɗan uwanka a ciki, saboda an yi haka ka gani sannan kuma ka goya baya, shine wannan abin da kuka yi. Sannan muna so ku sani cewa duk kuɗin da za a baku ko duk mota da za a siya mu ko kuma duk mashin da za a ɗauka a baku, wallahi ba shi zai hana talaucin ku ba shi zai sa asirin ku ya rafu ba. Duk abin da ka samu kai kokari ka samu ta hanyar halak sai zama cewa ka ci riban wannan abu, amma ku sani cewa wa'annan kun siyar da masoyanku ne, kun siyar da al'ummanku, kun siyar da waɗanda suka goyi bayan ku, saboda ku ba ƙauye ne wanda bai yi karatu ba, ya ga abin da kuke ya san wannan abin zunzurutun son zuciya ne. Ba ƙauye wanda bai da ilimi, balantana mutanen da suka san me suke yi, ku zo gaban su kuna cewa wai wannan gwamnatin za ku tallata shi daga sama har ƙasa. Duk inda ka ji ana cewa a tallata abu daga sama har ƙasa, to babu adalci a ciki. Sakamakon menene? Dole akwai da gurba a ciki wanda ba shi da kyau. Kun ga ko daga nan ya nuna cewa ba tafiya bane wanda ake yin shi dan Allah, tafiya ce ta manufa. To abin da muke so ku gane, kowa in dai mai hankali ne, mai tunani, ko da bai da ilimi, ya ga abin da kuke yi ya san cewa son zuciya ne, kuɗi ne aka ɗauka aka bayar. So abin da nake so gane, na rantse da Allah wallahi tallahi idan Bola Ahmad Tinubu zai raba dukiyarsa kashi biyu, ya ɗauki rabi ya bani ya ce in tallata shi, wallahi ba zan iya tallata shi ba, saboda ni ban gamsu cewa na kan daidai ba. Sannan ina ci wannan kuɗin kamar na sai da jinin al'umma ne aka ɗauki kuɗi aka bani. So duk abin da za ku yi ku dinga gane cewa akwai hakki a cikin abin da za ku ci, akwai hakki. Sannan kuma duk wanda za ku tallata, ku tabbatar da cewa za ku je gaban Allah ku ga dalilai da hujjojin da ya sa ku tallata shi, wanda kowa sai an mishi wannan tambayan daga ni har ku. Sai yasa ni duk wanda zan tallata sai na gamsu da cewa yana kan daidai. In ban gamsu ba wallahi ba zan yi sa ba, ko nawa zai ɗauka ko ya bani.